Hausa Series. 'Yan jarida na ƙorafi kan cewa an musu cin mutunci a cikin fim mai dogon zango Labari na. Kowa ya san cewa Aminu Saira ƙwararren darekta ne a Kannywood. Amma wani dialogue da sarkin waƙa ya amfani da shi a cikin fim ɗin Labari na ya ja cece-kuce a tsakanin mutane da 'yan jarida. A inda 'yan jarida suke cewa an yi musu cin mutunci saboda maganar da ya a cikin fim ɗin. A Labari na zango na 3 kashi na 11 a daidai sin ɗin da 'yan jarida suka zo suka nemi su yi hira da sarkin waƙa, bai ba su haɗin kai ba, sannan ya ce a ba su kuɗin mota su koma gida. Mutane da yawa da 'yan jarida suna ta ƙorafi kan cewa an yi musu cin mutunci saboda maganar da sarkin waƙan ya faɗa. Ya ce a ba ma 'yan jarida kuɗin mota su koma ofis, bai dace ba. Sun ce ko a fim bai dace ya faɗi irin wannan kalmar ba, saboda wannan ƙaskantar da 'yan jarida ne. Saboda kowa ya san muhimmancin 'yan jarida a cikin al'umma. Ga abin da wasu daga cikin 'yan jarida suke faɗa. Zainab Ishaq, Nadiya Ibrahim Fage, Bashir Sharfaɗi, Aliyu Safiyan Alhassan da wasu da dama suna cewa haka celebrities nan suke. Da zaran ɗan jarida ya je neman wani alfarma ko ya je ya nemi ya hira da su, sai su ƙi biya masa buƙatarsa, sannan su ce a ba shi kuɗin mota ko kuma a ce ga kuɗin mota ka koma gida ko ya koma ofis. Da dama daga cikinsu sun yi ƙorafi kan cewa hakan bai dace ba. Idan kuma aka ci gaba da musu haka, za su ɗaga murya ƙarara kan abin da ake musu. Idan kun ji daɗin labarin nan, sai ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode.